Masu saurare da fatan an waye gari lafiya, sashen Hausa na BBC ke tare da ku akan mita 13 da mita 16 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa nan gaba a yau ne za a fara tattaunawar ƙarshe da aka shirya kan yarjejeniyar cinikayya tsakanin Birtaniya da Tarayyar Turai. Adadin mutanen da suka mutu sakamakon kamuwa da cutar corona a duniya ya cimma miliyan 1. A Najeriya wasu 'yan kasar da dama na sake shiga halin kakanikayi a sakamakon ambaliyar da ke ci gaba da tafka ta'adi. Ta baya-bayan nan ita ce wacce ta yi sanadin tumbatsar kogin Kwara. Ina cikin wani jirgin ruwa ne inda za mu tashi daga garin Raba zuwa yankunan da kogin na Kwara ya mamaye. Mutum 15 suke taru suna kwana ta gidaki daya. Dakinmu da muka gina banan ga duka ya rushe. To can kuwa a jamhuriyar Nijar yayin da ake tunkarar zaben shugaban kasar barazanar sayan ƙuri'u ta sa wasu 'yan takara sun fara kiran masu zaɓe su kauce wa zama 'yan tsakin wasu 'yan siyasa. A jiwa ma dala 100 jika guda ka ce wanda nake so ko kuma na zaɓuwa ne ka je kasuwa ka sayi buhun hatsi ko na masara to da ka zo aka sayi ƙuri'arka za ka dona 'yanci. To muna kuma da tafa da tarihin kabilar Yarbawa a ci gaba da kawo muku rahotanni na musamman kan tarihin manyan kabilun Najeriya albarkacin cikar kasar shekaru 60 da samun yancin kai. Amma da farko sai ku gyara zama domin shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Nan gaba a yau ne za a fara tattaunawar ƙarshe da aka shirya kan yarjejeniyar cinikayya tsakanin Birtaniya da Tarayyar Turai. Idan ba a cimma yarjejeniya ba, hakan na nufin za a gabatar da ƙarin haraji a ƙarshen wannan shekara. Ƙungiyar ta EU ta ce tana fatan Birtaniya za ta sassauta matsayinta akan sauran muhimman abubuwan da suka rage da ba a cimma matsaya a kansu ba, ciki har da batun tallafi da 'yancin kamun kifi da kuma ƙa'idoji da yarjejeniyar za ta kunsa. Brussels ta ce yarjejeniyar na iya yiwuwa a farkon watan Nuwamba. Yanzu dai adadin mutanen da suka mutu sakamakon cutar corona a duniya ya kai miliyan 1. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce adadin na da ban tsoro, har ma ya sake jaddada buƙatar haɗin kan ƙasashen duniya da kuma shugabanci na gari domin magance annobar. Amurka da Brazil da India ne ke da kusan rabin waɗanda cutar ta fi kashewa. Experts believe the number of recorded deaths is an underestimate due to a lack of... Wakilin BBC ya ce ƙwararru sun yi amanar cewa adadin waɗanda suka mutun ya fi haka sakamakon rashin yin cikakken gwaji a wasu ƙasashe da dama. Jami'ar John Hopkins da ke Amurka ta ce kusan mutane miliyan 23 sun warke daga cutar a duniya bayan sun harbu. Gwamnatin Amurkan ta gargaɗi 'yan ƙasar kan cewa cutar koronar za ta ƙaru a ƙasar yayin da ake tunkarar zaben shugaban ƙasa. Shugaba Donald Trump, wanda ke shan matsin lamba kan salon gwamnatinsa na yaƙi da annobar, ya sanar da cewa za a rarraba kayan gwaji miliyan 150 ga al'ummomi da ke zaune a yankunan marasa galihu da kuma gidajen kula da tsofaffi. The Vice President Mike Pence also said Americans should prepare to rise. Wakilar BBC ta ce mataimakin shugaban kasar Mike Pence ma ya yi kira ga Amurkawa su shirya tunkarar samun karuwar masu kamuwa da cutar. Gwamnatin kasar dai ta sha nana ta cewa ana samun karuwar ne saboda karuwar yin gwaji. A halin yanzu babban masanin cutuka masu yaduwa na kasar Dr. Anthony Fauci ya ce ya yi imanin cewa wani likita da ke bawa shugaba Trump shawara kan yaƙi da annobar, Dr. Scott Atlas, na yaudarar jama'a ta hanyar sanar da su labaran kanzon kurege akan cutar. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce an tilasta mata dakatar da ayyukanta a India bayan ramuwar gayya daga gwamnati. Kungiyar ta ce hukumomin bincike sun mamaye ofisoshinta kuma an toshe asusun ajiyarta na banki. Hakan yasa ba ta da zaɓi illa sallamar ma'aikata da kuma dakatar da ayyukanta. Amnesty ta ce ta yi imanin cewa an yi mata hakan ne saboda ta zargi gwamnatin kasar da take haƙƙin bil'adama. Ta bayyana damuwa akan yadda ta ce hukumomi a kasar na kafa wa ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ƙahon zuƙa. Babu wani martani daga gwamnati kan kalaman na Amnesty International har kawo yanzu. Wata tawagar masu binciken kwakwaf a Mexico ta ce ta gano ragowar kusan gawarwaki 15 a cikin wasu kaburbura da aka ɓoye. Ofishin masu shigar da ƙara a jihar Gonjuta ya ce ya gano gawarwakin mutanen ne a buhunan leda a wasu wurare biyu a wata jiha da ake kira Corro del Coneda
an shafe tsawon kwanaki ana gudanar da bincike tare da taimakon masu sa kai daga wata kungiya wacce ke neman mutanen da aka rawaito sun yi batan dabo a kasar. A cikin 'yan shekarun nan dai wannan jiha wadda cibiyar masana'antar kera motoci ce ta zama ɗaya daga cikin wuraren tashin hankali sakamakon kisan mutane sama da 2000 da aka yi a wannan shekarar, yayin da kungiyoyin masu fataucin miyagun kwayoyi ke gwagwarmayar neman hanyoyin safarar mutane. Labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Da muka je rahotanni kamar yadda aka ji a labaran duniya, adadin waɗanda suka mutu sakamakon cutar corona a duniya ya zarce miliyan guda a cewar masu bincike, yayin da kuma ake samun yaduwar cutar har kawo yanzu a wasu ƙasashen duniya. A cewar jami'ar John Hopkins da ke Amurka, kusan rabin waɗanda suka mutu suna a ƙasashen Amurka da Brazil da kuma India. Ga rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana. Ƙwararru sun ce ba mamaki adadin ya fi haka. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce wannan adadi yana da ban tsoro, kuma ya jaddada buƙatar haɗin kan ƙasashen duniya da shugabanci don magance annobar. Cutar dai ta samo asali ne a Wuhan na ƙasar China a ƙarshen shekarar da ta gabata. Tuni dai cutar ta yaɗu zuwa ƙasashe 188 a faɗin duniya, kuma akwai mutum fiye da miliyan 32 da suka kamu da cutar. Dokokin kullum da aka sanya da kuma matakan kare da kasashe suka yi amfani da su sun sanya tattalin arzikin kasashen duniya da dama cikin mawuyacin yanayi. Har yanzu ana kokari don samar da rigakafin cutar ko kuma maganinta. Ko da yake hukumar lafiya ta duniya WHO ta yi gargadin cewa adadin waɗanda ke mutuwa saboda cutar zai iya zarta miliyan 2 kafin a samar da rigakafin cutar. Amurka ce da ke kaiwan waɗanda suka mutu saboda cutar, inda take da kusan mutum 205,000. Sai Brazil mai mutum 141,700, sannan kuma India mai mutum 95,500. A yanzu haka dai an tabbatar da kamuwar mutum fiye da miliyan 7 a Amurka. Masana kimiyya dai na ta faɗi tashin ganin an samar da rigakafin cutar kafin nan da wani lokaci. Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, mutane a sassa daban-daban na kasar na ci gaba da kokawa saboda ibtila'in ambaliyar ruwa wadda ga alama ta fi kamari bana a jihohin da suka haɗar da Kebbi da Jigawa da kuma Niger. Mahukunta sun tabbatar da mutuwar mutum 27, wasu uku kuma sun bata zuwa yanzu a sakamakon ambaliyar a sassan jihar ta Niger. Lamarin da ya faru ne a ƙananan hukumomi 22 cikin 25 na jihar. Ko da yake ambaliyar ta fi muni a garuruwan da ke kusa da kogin Kwara. Zahraddin Lawan ya ziyarci jihar ta Niger ga kuma rahoton da ya haɗa mana. Garuruwa fiye da 500 ne ambaliyar ruwan ta shafa, galibi waɗanda suke kusa da gabar koguna. Al'amarin dai ya shafi fiye da mutum 60,000 a cewar hukumomin jihar. Karamar hukumar Mokwa na cikin wuraren da lamarin ya fi muni, inda ambaliya daga kogin Kwara ta shafe garuruwa fiye da 60. Ina cikin wani jirgin ruwa ne inda za mu tashi daga garin Raba zuwa yankunan da kogin na Kwara ya mamaye, waɗanda suke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Mokwa. Yayin da muke tafiya a cikin jirgin ruwa, na shaida garuruwa da dama waɗanda duk ruwa ya shafe su, babu kuma da ake iya gani cikinsu. Bayan tafiyar sa'o'i a cikin jirgin ruwan mun isa garin Ketso, ɗaya daga cikin garuruwan da ruwan ya tasa. Wannan kogi na Kwara cikar da ya ce ta haddasa ambaliyar, inda ta tashi lahirin garin baki ɗaya. Ina iya ganin gidaje da makarantu da shaguna da wasu abubuwa ne ga sunan a cikin ruwa. Wasu wuraren ma ruwan ya haɗe harufin ɗakuna. Garin ya zama dai tamkar kufai. Haka kuma gonaki ma suna nan ruwan ya haɗe su, baka ganin komai sai bishiyoyi a cikin ruwa. Zaga dai mutanen da suka rasa gidajen nasu na zaune a makwabtan garuruwa cikin gidajen 'yan uwa, wasu kuma a cibiyoyin da gwamnati ta tanada, yayin da wasu kuma ke zaune a makarantu.
wasu sun shaida min irin halin kunci da suke ciki. Duk ai dakin mu da muka gina banan ga duka ya rushe, duk abin bukatar mu kuma sai lallace da cikin ruwa din ganda mu dai muna so dai a ba mu taimakon da za su tashe mu je can. Muna da fili a gina mu ga dakin mu kamar mutum 15 suke taru suna kwana ta gidaki daya. Yanzu mun rasa gida, mun rasa dabbobi mu duka, mun rasa gonakin mu duka ya lalace. Yanzu a ina kuke zama? Muna zama a sabon garin mu wajen da an ka tashi da muna can. Mu muna bukata reception na je a kai da mu a can duka. A tashi da mu daga nan a gina mu dakunan abinda muka so a taimaka mu da gwamnati kenan. A wani mataki na gaggauta magance matsalar ambaliyar ruwa a Neja, gwamnatin jihar ta tura jami'ai zuwa sassan jihar don tantance girman matsalar da kuma ba ta shawara kan hanya mafi dacewa ta tunkarar wannan matsala. Sakataren gwamnatin jihar Ahmad Matane na daga cikin waɗanda aka tura inda ya jagoranci wata tawaga zuwa yankin Mokwa. Ya shaida min cewa yanzu haka suna tallafawa al'ummomin da ambaliyar ta shafa. Duk da yake gwamnati ba za ta biyan su gaba ɗaya ba, amma akwai tallafi na abinci da kuma kayayyakin tsaron lafiya duk wayannan ana shirin ba da su. Kamar an bayar ko za a bayar? An bayar halin ma da muka yanzu kamar hukumar Mokwa da Labun da Shiroro da Rafi duk wannan tallafin an riga an kai musu, iyaka ana cikin rarrabawa ne. To kamar wanda abin ya shafa sosai a nan karkashin hukumar Mokwa kamar su Ketso, su Muregi, su Raba, waɗansu kuma dai ƙananan ƙauyuka da ke nan karkashin wayannan local government din ana kai musu wannan tallafin. Haka kuma sakataren gwamnatin ya ce gwamnati za ta sake wa mutanen da ambaliyar ta shafa matsugunai, har ma sun fara da garuruwan Maregi da Keso. Sai dai ya ce ambaliyar ta fi karfin gwamnatin Neja ita kadai. Gonaki ma ba za a iya kididdiga abin da aka rasa kan wannan ba, kuma wadansu wurare masu kamun kifi ne, duk yawanci kayayyakin kamun kifi suna duk ruwa ya kwashe. To abu ne wanda yake dole sai mun samu tallafi daga gwamnatin tarayya da kuma dai mutane masu hannu da shuni, da kuma dai duk kowane irin tallafi ya kamata za a bayar wanda ke gwamnatin za ta yi na'am da shi. Nan gaba ne gwamnatin Neja za ta tattara bayanai da wakilan da ta aika yankunan jihar suka gabatar da sanin mataki na gaba da ya kamata a ɗauka kan wannan ibtila'i. Rahotanni na cewa rabon da jihar ta fuskanci irin wannan mummunar ambaliya tun shekara ta 2012 da 2018, sai dai masana na ganin ko an sake wa al'ummomi wuraren zama to tilas sai an yashe kogunan da duk shekara idan suka tumbatsa suke ambaliya da kan haifar da asarar dukiya da ta rayuka. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, Abuja, Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, amma wannan karan a jihar Zamfara, inda yau ne ake sa ran za a raba tallafin kayan ɗaki ga wasu amare marayu su 13 a garin Gusau, babban birnin jihar. Hakan dai ya biyo bayan aurar da su da kuma bawa angwayensu sadaki da wani tsohon sanata daga jihar, wato Kabiru Marafe, a ƙarshen makon da ya gabata, a wani bangare na bikin yarsa wadda ta sadaukar da kuɗaɗe masu tsoka na shagalin bikinta domin a yi wa marayun hidimar bikin aurensu. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da ƙarin bayani. Yanzu haka dai marayun da suka amfana da wannan tallafi na hidimar bikin aure da wani tsohon dan majalisar dattawan Najeriya a jihar Zamfara, Kabiru Marafa, ya samar suna can cike da murna har kunne. Wata mata da ba ta so a bayyana sunanta da ke ƙauyen Ruwan Dawa na yankin ƙaramar hukumar Gusau ta jihar Zamfarar, marikiya ce ta wata marainiya da 'yan bindiga suka halaka wa mahaifi mai suna Shafatukur. Gaskiya alhamdulillah, an ba an cikin saraki, su kuma yayan za a yi masa kaya na ɗaki haka, tun daga garin har zuwa kasuwa har abin da ya yi za ka zauna da shi a cikin ɗakin, ta gaskiya alhamdulillah ba wanda bai kammala ya fara ba. Muhammad Sanusi Na'ibi Magami mai rikon wata mareniyar ce mai suna Saudatu Ibrahim, ya kuma bayyana yadda ita ma ta samu wannan tallafi. Ya kace a bada suna da suna sai Allah ta suna ta kai suna ta fito. Ba ta ya ka bada an gaba sunan mutane da yawa, amma dai Allah ne ya sa kuma sunan ta kai cikin wannan tallafi na shi. In daɗi sai ba shi wanda ya waje. Abinda ma baka ya faɗa kar ji daɗi da haka nan. Saboda jin daɗin ya isa. Wanda ke da maraya aka ce an talawa masa. Ko bayan ai tallafi ce su yanzu balle maraya, dukkan masu hali su taimaka a kan irin wannan abubuwan. Akwai ma wanda suna da uwan amma ba da halin auren, kaga duka suna neman taimako. Allah zai taimake mu gaba ɗaya. Sanata Kabiru Marafa, wanda ya bayar da tallafin na hidimar auren marayun a jihar Zamfara, ya bayyana yadda ya kai ga wannan mataki. A cikin jihar Zamfara
akalla yanzu maganar da muke yi ba a rasa maraya sama da 60,000 zuwa 100. Maraya wanda an kashe mahaifinsa, wani an kashe mahaifinsa da mahaifiyarsa da yan uwansa da sauransu. Wayannan mutane suna nan babu wani mai agaza musu sai wanda ya ga Allah ya ga ya dace ya danyi wani abu. To da aka tashi yin auren yata ko yaushe ni nakan ɗaya musu tambihi da cewa wayannan al'adu da muke ta fama da su yanzu ba su da wani amfani. A kuɗaɗen da ake ta karkashewa. To alhamdulillah kuma ta yi la'akari da wannan ta yayyanke wasu abubuwa da yawa. Irin su anko ɗin da wayannan abubuwa. So cikin abubuwan da aka yayyanke ɗin nan sai na duba na ga cewa zan iya ɗaukar nauyin wasu marayu har guda 13. Wannan tallafi ya ƙara fito da irin matsalar da ake fama da ita game da batun aurar da 'yan mata marayu musamman ma a ƙauyuka a cewar sanata Kabiru Marafa. A cikin kusan kwana ɗaya mun samu sama da mutane kusan 450 a matsayin marayu. Da muka zo wajen tacewa mun sa kwamitoci. Waɗannan da kaga an yi ma yanzu 13 nan mafi kankanta wadda an ka ɗaga ma rana saboda rashi ita ce wadda an ka ɗaga so 3, akwai wadda an ka ɗaga rauranta so 9 a sa a ɗaga saboda rashi. Yanzu haka abin ya ci gaba saboda ina son mu ci gaba da wannan aiki. Abun ba wani abu bane ba idan aka yi la'akari yadda muke auren mu a ƙauyuka akwai inda 150 tana ma yarinya aure shi kai iyayen suke nema za su kai wata cikin rufin asiri. Sanata Kabiru Marafa ya yi fatan wannan tallafi da ya bayar ta fuskar aurar da 'yan mata marayu zai zama wani muhimmin abin koyi ga masu hali. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. A jamhuriyar Nijar shugaban jam'iyyar RPP Farilla Alhaji Alma Umaru dan takarar shugaban ƙasa a zaben watan Disamba ya yi kira a sauya salon siyasar Nijar domin samar da wani kyakkyawan yanayi mai tsafta a cewar fagen siyasar da ake ciki a wannan lokaci ya gurɓace. Dan siyasar ya kuma koka kan abin da ya ce mayar da shugabancin siyasa tamkar sarautar gargajiya ba tare da sauraron jama'a ba. Jumaila Isufu ta duba mana wannan batu ga kuma rahoton da ta aiko mana daga Yamai. Samar da jam'iyyar da za ta sauya tako ko salon siyasar wannan ƙasa ne makasudin wani dogon nazari da gungun wasu fatattun 'yan siyasar ƙasar suka ce sun ɗauki lokaci suna yi kafin suke samar da jam'iyyar da suka ma suna RPP Farilla ƙarƙashin shugabancin Alhaji Alma Umaru. Jam'iyyar na daga cikin jam'iyyun da suka tsayar da 'yan takarar kujerar shugabancin ƙasar ƙarshen makon jiya. Jam'iyyar ta bayyana jerin wasu al'adu na siyasar ƙasar da ta ce ana yi a matsayin wanda kamata ta yaƙa. Kafin take bayyana ayyukan ci gaba dangin su inganta lafiya, samar da ilimi, ruwan sha da sauransu da za ta yi ma al'ummar wannan ƙasa da ta daɗe tana ta mahuwarar bika daga 'yan siyasa, abinda Alhaji Alma Umar dan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar Farilla ya ce talaka ba zai taɓa gani a ƙasa ba saboda abinda ka saida baka da haƙƙi da shi. Talaka ba sai zaɓe ya zo ba a jiwa ma dala 100 jika guda ka zo ka ce wani nake so ko kuma na zaɓuwa ne an sayi kura'aka don duk wanda aka sai kura'a shi to kuma ai bai wani yanci ka je kasuwa ka sayi bin hatsi ko na masara ko ka sayi kwalbai lemu to ne naka guri in ka zo wata magana za ka yi abin da ka sayi shikenan kai ka sai da ba naka bane to da ka zo aka sayi kura'aka baka da wani yanci. da Alma Umaru ya ce ba zai kasance irin masu mai da shugabancin jam'iyya ta makarar sarautar gargajiya ba. Ya ce kamata yi shugaba ya saurari shawarar abokan tafiyar shi. Wanda aka sa gaba kai ya tsamanin kamar sarautar gargajiya ce kamar gado ne abu ne na jama'a kenan kai shawara da mutane bai kamata ba 'yan tsirarin mutane sai kai sai fadawanka ka zo ka yanka yadda ka dama ka ci karanka babbaka muka ce kamata yi kome ake bawa mutane shawara. Dan majalisa Alhaji Malam Shitu ya ce kamar sauran jam'iyyu su ma suna nan suna kokarin ganin sun tsaye da 'yan takara a matakai daban-daban tun daga na kananan hukumi har zuwa 'yan majalisa sai dai jam'iyyar ta ce tana cikin kawancen masu mulki na MRN. Kamar yadda kowane jam'iyya ta sani muna nan muna ta ciri kullu wanda ya kamata mu ma mu kandida na conseil local da conseil regional da dubtoci da sauransu insha Allah mu muna bayan duka abubuwa wanda ya shahi yau
zagoranci na shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isu. Don kenan mu yau muna cikin MRN. A jamhuriyar dai ta Nijar, rahotanni sun ambato jam'iyyun siyasa 147 a matsayin masu cikakkun takardu da gwamnatin kasar ta yarda ta ba su izinin gudanar da ayyukansu na siyasa. Wasu jam'iyyun su 21 na nan kan hanya, yayin da ya rage kasa da wata uku a gudanar da zaben kasar. Cima'ila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, jamhuriyar Nijar. To a jamhuriyar ta Nijar yanzu karfe 7 saura minti 10, haka abin yake a Najeriya 6 saura minti 10 kenan agogon GMT da Ghana. Imam Sale ke gabatar muku da shirin safan daga nan sashen Hausa na BBC. To tun a farkon shirin kun ji cewa adadin mutanen da suka mutu sakamakon cutar corona a duniya ya cimma miliyan 1. Yanzu bari mu sake komawa Najeriya, inda a ci gaba da rahotannin da muka fara gabatar muku jiya albarkacin cikar kasar shekaru 60 da samun yancin kai. A yau Umar Shehu Yalleman ya yi duba kan tarihin al'ummar Yarbawa, ɗaya daga cikin manyan ƙabilu a Najeriya. Masana al'adu na cewa duk da tasirin zamani, ƙabilar Yarbawa ba su yi watsi da al'adun da suka gada tun iyaye da kakanni ba. Mafi yawan Yarbawa sun yi imanin cewa tsatsinsu sun fito ne daga wani mutum da ake kira Oduduwa, har zuwa lokacin da ya kafa garin da a yanzu ake kira Ile Ife. To sai dai wasu daga cikinsu da dama na da ja akan cewa Oduduwa shine mafarin tarihinsu. Ga rahoton nasa. Da yawa daga kabilar Yarbawa sun yi imani cewa tarihinsu ya faru daga fitaccen jarumi da ake kira Oduduwa, kuma garin Ile Ife yake a mazaunin farko matsuguninsu. Yarbawa dai na da ɗimbin kayayyakin tarihi da al'adu, suna da Obatala wanda ke a matsayin ubangijinsu. To sai dai sakamakon wanzuwar addinin Musulunci da Kirista an samu raguwar kamanta Allah da wani abu. Oduduwa, kamar yadda masana tarihi suka nuna, na cewa Lamuruzu shine mahaifin Oduduwa. Ya fito da kasashen gabas na Larabawa, har ma ake masa kirari da cewa Lamuruzu na yamma da Makka. Cikin kabilar Yarbawa akwai waɗanda suka yi imani cewa Oduduwa mutum ne, wasu kuwa na cewa ba shine tushen wannan kabila ba. Sai dai kuma har kwanan gobe ana yi masa kallon uban duk wani da ya fito daga wannan kabila. Oba Hamid Adekunle Makama, kuma sarkin garin Olo'okuta mai daraja ta ɗaya a jihar Oshun, tsatso ne daga zuriyar Oduduwa. Oduduwa an yarda cewa shi ne magabatan Yarbawa, yadda aka ce ya duro da wani sarka da wani abu daga sama, baki bai yado akan wannan ba. Wasu sun ce ya to daga ɗayan Yamai da sauransu, aka ya zo isa Ile Ife da sauransu. Akwai wasu da suke cewa su ba su yadda kamar Oduduwa shine wato asalin Yarbawa. Akwai, in ka duba ga sarkin Jago ne, shi a ta yace ba abin da ya hada shi da Oduduwa. Yarbawa sun fice ta fuskar raya al'adu, kamar a lokacin biki ko suna. Akasari iyaye na ba da gudunmawa game da waɗanda 'ya'yansu za su aura, domin kauce haɗuwa da miyagun ƙaddarori ko wasu cututtuka da watakila ana iya samu a iyalan matashin ko kuma ita budurwar. Saboda haka ake la'akari a game da al'adunsu suke ci gaba da tasiri cikin al'amuransu na yau da kullum. Shin dubalin nan shi ma al'ada ce wacce ta faro daga Yarba tele-tele? Tun azali wannan na cikin abun ban sha'awa a cikin al'adar mu ta Yarbawa. A nan kasar Rubawa, a yadda muke jaddada sarautar daban da na arewa. Na arewa addini ya shiga, a nan al'ada daban, addini daban. Al'adar mu ta bakakin fata daban. In ba mu yi kokari ba, duk tushe mu ma wallahi za mu manta da su. Mu a kudu, in kaga an nada mu sarauta, an ce mu jaddada al'ada da tarihi. Masana tarihi kamar Dr. Muhammad Musa Mai Takobi ya ce wasu ababen tarihi na nuni da cewa Yarbawa da bare-bare suna da alaƙa ta al'adu suke kamanceceniya. Domin shi Lamarudu farko daga gabas ya tafo, tare suke da waɗannan bare-bare. Al'adu da yawa wanda yake sun yi daidai da al'adun Yarbawa da su na bare-baren. Hatta wannan gunda da ake maganarta ta ɓangaren bare-bari a nan ma suna da ita. Akwai wani dirke na ganguna irin nasu wanda ake kafa su a ƙasa, duk suna da irinsu.
son juna da rashin son kan na gaza, kar kuma mu bari dan uwanmu ya gaza sun tafi iri ɗaya. Akwai wata rijiya a cikin wannan gidan sarautar Ile-Ife tana nan da akwai sarka. A sani na irin wannan rijiyar akwai ta da a wani ƙauye ana ce masa Gazargamu, tsakanin Bultuwa da Subdu da Galduram, inda yake mai tarihi. To ina ce yamma da maka dai gaba ɗaya tun daga Maiduguri abin da ya tafi har nan ana kiransa yamma ga maka. Malam Abdulkabir Bayarbe ne ya ce duk da addinin musulunci da na Kirista sun ratsa kabilar Yarbawa ba su yi watsi da al'adunsu ɗungurungun ba. Har yanzu muna gudanar da wasu al'adodinmu na gargajiya. Yanzu wannan garin da kaka gani na Ile-Ife din nan suna cewa daga nan na duniya asken duniya ta zakwa. In suna bikin su na zaka gani sun ɗauko wani kamar Iram zaka sun sashi farin kalle amma su tsafi na suke. Har ma yana so a tsine man mutum kamar gabere za a iya ce in wududu ya tsine maka kuma tsinon za ta tabbata. Amma har yanzu akwai sauran al'adun namu sai dai ba da karfi sosai kamar na da. Abin da ya shayi kide-kide na al'adu na Yarbawa na gargajiya wanda ake yi har yanzu a gobe ana yin su wannan ba su fitar da shi ba daga cikin al'adunmu. Yanzu kaga yanzu akwai wadanda ƙa'ida ne ga taso al'ada wajen Ekitidina da Ondo su sun riga sun aje shi idan mutum ya mutu dole sai an yi bikin mutuwar shi. Ìran Yorùbá jẹ́ ìran tó ní orírun láti Ilé-Ifẹ̀ nípínlẹ̀ Ọ̀ṣun. Yarbawa mutane ne da ke biyayya ga manya da marhaban gabaki da kuma kulawa ga jama'a. Addininmu na gargajiya sun alamominmu na baiwa kamar Ogun da Sango da Oshun da Obatalamo da sauransu. Ina godiya ga Oludumare da ya halicce ni Bayarbiya. Matanmu suna sanya tufafin iro da buba tare da gyale, yayin da mazajenmu kan sanya kayan saƙi kamar hula da buba da shukutu. Ni Bayarbiya ce kuma ina alfahari da al'adata da suke nuna asalinmu wanda shine garin Ile-Ife, kuma abincinmu kamar iyo da dakakkiyar sakwara da amala da eba waɗanda ake yin su da rogo suna kwaɗaita min cin su da samun nishaɗi. Ana da iya samun kabilar Yarbawa a duk faɗin Najeriya, amma galibi a cikin jihohin Yarbawa kamar Oyo da Ogun da Oshun da Ondo da Ekiti da Lagos, hada da wasu bangarori na jihar Kwara da wasu bangarori na jihar Kogi. Umar Shehu Leman, BBC Hausa daga Lagos a Najeriya. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu Maman Skifa Tudun Wada da takaitattun labaran wasanni. A jiya ne Liverpool ta hada maki 3 da kwallo 3 akan Arsenal bayan da ta yi nasarar ci 3 da 1 a wasan da suka buga a Anfield. Da wannan sakamakon Arsenal ta ci wasa biyu kenan. Ita kuwa Liverpool mai rike da kofin ta yi nasara 3, sai dai tana ta biyu a teburi biye da Leicester City wacce ta cirara kwallo 5-2 ranar Lahadi a gidan Manchester City. A yammacin yau ne za a ci gaba da gasar Carabao Cup tsakanin Tottenham da Chelsea a karawar zagaye na 16 wasa na hamayya. Yau ne za a fara ci gaba da wasancin kofin La Liga karar mako na 4 da za a yi fafata biyu tsakanin Real Sociedad da Valencia da wanda Real Betis za ta ziyarci Getafe. Manchester City ta amince za ta dauki dan kwallon tawagar Portugal mai tsaron bayan Ruben Dias daga Benfica. Haka kuma dan wasan City dan kasar Argentina Nicolas Otamendi mai shekara 32 zai kuma Benfica a wani cinikin na daban. Coach Pep Guardiola ya dade yana zawarcin mai tsaron baya daga tsakiya mai amfani da hagu sosai tun bayan da Vincent Kompany ya ritaya a bara. A ƙarshen mako ne Leicester City ta je ita ta sharara wa City kwallo 5-2 a gasar ta Premier, wanda Jamie Vardy ya ci kwallo 3 rigis kuma karo na biyu da yi haka a wasa da City. An sa mutum 10 a Premier League dauke da cutar corona, wani gwaji da aka gudanar kwanan nan, gwajin da aka samu mutane da yawa dauke da annobar tun fara kakan nan. An yi gwajin cutar corona ga jami'ai da 'yan wasa sama da 1,500 tsakanin 21 zuwa 27 ga watan Satumba. Waɗanda suka kamu da cutar da ba a bayyana sunayensu ba za su killace kansu na kwana 10, daga na ƙara gwada su kafin su koma takale da tare da 'yan kwallo. Mahukunta gasan Premier League kan gudanar da gwaje-gwajen annobar a duk mako a kungiyoyi 20 da suke buga wasannin. Daga ƙarshen shirin babu wani ɗan wasan kwallon tennis ɗan Birtaniya da ya rage a gasar French Open ta shekarar nan, wanda birnin Paris ke karɓar bakunci bayan da Cameron Norrie da Liam Brody suka sha kashi a jiya Litinin. Tun a ranar Ladi aka yi wajen da Andy Murray da kuma Dan Evans. To a gaida Skifa wanda zai sake dawa shirinmu na hantsi da cikakkun labaran wasanni. Masu haro anan muka zo ƙarshen wannan shiri wanda